idan mata suka yi kyau al'umma za su yi kyau, in mata suka lalacewa na al'umma sun tayi daga aiki, kuma duk duniya sun san da hakan. Sabida wannan ne mai tallan makalin in ya tashi hoton ya mace yake mannawa, mai tallan taya ma zai sa hoton ya mace, mai tallan hagoyi maganin waye ne, duk zaka ga magungunan duniya da wane ne duk hoton mata yake sawa. Amma lokacin da mata yin suka lalace to al'umma suka, domin su matan nan fa su suka haifi duniyan gaba daya, duk matan duniyan nan matan ne suka haife su, kuma duk mazan duniyan nan matan ne suka haife su, kuma duk wani dan adam kafin ya balaga tarbiyyarsa a hannun ya mace ne. Tubalin farko foundation da za a gina na dan adam a hannun ya mace, to ya za a yana mata? Su mata ya kamata a ce tunda ashe su ne asali, su ne ginshiki, ya kamata su san muhimmancinsu. Ana samun wasu ‘ya’ya mahaukata ba don komai ba ne, daga tarbiyyar iyayen matan ne, su suke haukatar da ‘ya’yansu. To a koma karatun Alkur'ani.